Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kawo fatan alkhairi kuma da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban. Masu kiran mu suna saka mu aika masu neman mu tausau domin ƙarin bayani to insha Allah rabi kamar da kuka sani kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan mashahurai a cikin wannan gida na mai albarka to da Malam TV. To insha Allah rabi yau muna ɗauke da zazzafan asiri. Yau muna ɗauke da zazzafan asirin yadda za ka sa mutum ya cika maka alƙawari. Insha Allah wannan asiri ne ta yadda za ka saka mutum ya cika ma alƙawari. Akwai mutane wanda da yawa ana musu alƙawari ba a cika musu. Insha Allah akwai mutane wanda suna yawan faɗa mana cewa ana yi musu alƙawari amma ba a cika musu. To wannan asiri ne na cika alƙawari nan take a cikin sauƙi. Ko ne maka alƙawarin wasu manyan kuɗi ko kuma na yi maka alƙawarin wani muhimmin abu a rayuwarka wanda kuma da ya ma wannan alƙawarin kuma yanzu ya zo ya saɓa, kuma kana ta jiran cikar alƙawarin kuma har yanzu abin bai yiwu ba. To wannan shine asirin da zaka saka mutum ya cika ma alƙawari nan take a cikin sauƙi. To insha Allah rabi muna fata alkhairi sosai kamar da ake muna fata alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, masu kiran mu suna saka mu aika masu neman tausau don ƙarin bayani. To insha Allah rabi kamar da muka saba shigo muku da manyan mashahuran asiri a cikin wannan gida na mai albarka to da Malam TV. Muna ɗauke da zazzafan asirin da zaka saka mutum ya cika ma alƙawarin ka nan take a cikin sauƙi. Insha Allah ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ke zama asiri.